su ne suka same ni suke ce wai suna neman Hassan Dakto ya ce wai ana neman azzakarin mutum da yan gwelon za a yi kuɗi. To ni ban na ce wallahi ban san da zan samu ba. Sannan sai kuma Garba Alhaji Dahiru ya ce mu akwai wani mai yin aiki yana neman idanun mutum wai zai aiki a yi kuɗi ko laya ne ko me ban sani ba. Na ce masa ni ban san da ake samu ba. Sai kuma shi Sani mai dutse wanda ya kira ni a waya ya ce mu da ana akwai wani kuma wanda ake ce masa Malam Sani Tarbaja. Sai ya kawo min wani wanda ake ce masa Sani Rabe ai Auta. Da aka kawo shi Auta din shine sai ya ce mu wannan shi yana samowa idanu da kuma abubuwa saboda yana da wani dan uwansa wanda yake banga a can wajen Katsina ana ce masa Ibrahim. Wai yakan samu a can sanyi ban aikin banga ya kawo. Shine sai na ce to ni dai ban sani ba. Shine sai ya zanto da ya zo ya haɗa da shi sai na ce masa to ga masu neman abin nan na haɗa shi da shi Garba Alhaji Dahiru suka zanna suka yi magana da shi. Nawa aka baka? Ko wani ba ba ni da na ce. To amma nawa kuke sai da shi ya zakari set gaba daya? Wallahi ni ban sani ba wai aiki da su aiki. Set gaba daya nawa aka ce maka za su siya? A zakari gaba daya set da komai da komai. A'a ni ba ce mun da a siya ba an ce dai wai in nemo za. In ka nemo nawa za a baka? Bai ga mun ko ban da za a ba. Ok, shi ido kuma fa? Shi ma duk bai ga ba ya ce dai za a yi kuɗi. In aka yi kuɗin sai nawa za a baka ciki? Bai ga mun ga da za shi dai ya ce mun za a yi kuɗi. To shi ne dai bincike ya hawo kaina wannan bawan Allah da aka kama shi shikenan sai ya zo. Suna na Hassan Garba Soro. Shekarunka? Shekaru na 56. A ina kake da zama? Ina zaune a Soro. Wannan ya ce idan ya kwashi azzakari set din shi gaba daya da ido kai yake kawowa nawa kake siya a wajen shi? To lalle ɗan kai daɗe ba mai haka da shi ba. Abin da ya kawo wannan magana shine sun zo sun yi abin su na maganan cire ido ba mu san ya aka yi ba sai suka zo suka kama mutanen bayan sun kama mutanen ban san shi kuma ya aka yi zama ciki ba da ya zama ciki an kai shi ofishin 'yan sanda. Waye ne ya ce maka ka kawo? Hassan gashi ya ce mun Hassan gashi nan ga kanan gashi nan ya ce ka kawo me? In kawo azzakari ko kura kawai da yan gwero ana yin kuɗi. Sai na ce shi waye ne ya gaya maka? Shi Hassan Dakto gashi. To Hassan Dakto kai ka ce ka. Kuma ni zan iya rantsewa da Alkur'ani ko yanzu za a kashe ni wallahi tallahi ya kira ni a waya ya gaya mu haso biyu. Dama muna neman masu sayan wannan abun. To lalle ku ne masu siya kenan. Kana ji ha? Lalle ba a yi haka ba. Rigar 'Yanci TV madogarar jama'a.